Gaskiya ne, bidiyon nan da kuke gani lokacin da wannan jirgin saman da ya faɗi a ƙasan Canada, watan a Toronto kenan, da wani pilot yake masa bidiyo lokacin da zai sauka. Ko da yake dai shi dai ba ya masa bidiyo don yana tunanin cewa jirgin zai iya samun hatsari ba ne, kawai ya masa bidiyo ne wana kuwa aka samu a lokacin da yake masa bidiyo. Akasin kuwa shine jirgin saman ya faɗi ya kama da wuta a yanda ƙasan shi ya koma sama, sama kuwa ya koma ƙasa. Ko da yake wutan bai ci jirgin ba, amma an dai samu mutane 18 ne a cikin jirgin wanda suka ɗan ji ciwo, babu wanda ya mutu a cikin mutane 80 da jirgin ya ɗauko daga America kenan. To yanzu dai bidiyo ɗin jirgin nan shine ake ta posting saboda yanda Allah ya kare su, kuma yanda shi ya ɗauki abin accidentally kenan, in ji bature, tunda shi ma bai sani cewa abin zai faru ba, kawai ya dai wa jirgin bidiyo ne kuma sai gashi ya yi capturing duk abin da ya faru a lokacin da jirgin ya sauka har ya faɗi ya kama da wuta aka zo kuwa aka kashe. To Allah ya ƙara kiyaye mu.